kalamai kalamai na tsara kalaman soyayya muhimmai ke soyayya kalamai na tsara kalaman soyayya muhimmai ke zana fadawa na shirya. Me dalilin ka na tsaye da ni? Shi ma kin sani. Wai sai yaushe ne zaki aminta da soyayya ta ne? Babu rana. Me yasa? Saboda ba ni da ra'ayin haka. Kin ga kawata. Mutan Allah ki tsaya kula shi ne. Kalamai. Ki rubu da shi wannan da kika ga maye haka yi. Na ce dai na bi na ki daina. Kin ga kawata. Yanzu fa a wannan zamanin da muke samun masoyi na gaskiya wahala yake ki tsaya ki kula shi muna ki ji uzurin sa. Soyayya ni da ke mun dace kalarki. Kamar yadda kika ce ni maye ne. Tabbas ni maye ne amma kuma mayen ki. Kalamai. Sai an faɗa maka ji. Idan mazan duniya za su kare ba zan taɓa soyayya da kai ba. Mazan duniya ba za su taɓa ƙarewa ba. Amma kuma ki sani masoyi kamar ni ba za ki taɓa samu. Bawan Allah, idan Allah kai haƙuri kaji. Gani na kan soyayya ni da ke mun dace kalarki har ma da sufa ke kyakkyawa ce guda an tare dubin mata kin zarce ki yarda da kalmomin da na furta sai mu yi soyayya kalamai kalamai na tsara kalaman soyayya muhimmai ke zana fadawa na shirya.